Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwa namu na wannan kafa tamu mai albarka wato YouTube channel namu wanda muka yi bayani akan abubuwa da za mu rinka kawowa na siyasa. Zan yi magana akan wasu surori wanda zan ba da falalolinsu wanda insha Allahu ta'ala addu'a ce wanda in ka rike duk wata matsayi da kake nema Allah zai kai ka. Zan yi magana akan suratul kafi ne na farko. Suratul kafi ‘yan uwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko da ayoyinta guda 7 ka rike kai da shiga kunci na talauci kan insha Allahu in dai kana karantawa ranar Juma'a insha Allahu zaka ci zaka sha zaka yi sutura cikin sauki albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suratul kafi ake yi ‘yan uwa idan har kai siyasa kake nema ya danganta da kujerar da kake nema. Misali kana neman gwamna ne to za a yi maka suratul kafi adadin sunanta a adadin ayoyinta afuwan suratul kafi adadin ayoyinta idan aka rubuta maka shi za ka sha ne tsawon kwana 3 za a nemo ruwan kogi da shi ake wanke rubutun duk wanda ka saka ya maka to ya nemi ruwan kogi kuma ka tabbatar mutum ne amincacce wanda zai yi abun daga farko har ƙarshe babu wani ishkal a ciki ma'ana ya cika ta cif cif insha Allah ta'ala idan aka ma kai tsawon kwana 3 kana sha kana gama sha sai ka sai tinkiya ka yanka tinkiya fara sol sai ka yanka alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam duk kujerar da kake nema kai wannan insha Allah ta'ala zaka ci daga kan matakin gwamna ya kasa banda shugaban kasa daga matakin gwamna ya kasa har zuwa kan kansila alfarma manzo Allah in dai kai wannan wanda kuke neman kujera da shi insha Allah ta'ala zaka bashi mamaki kuma koda ana ganin kai ne a zahiri baka da jama'a ranar zaben zaka sha mamaki yan uwa ku ci gaba da bibiyan wannan kafa ta mai albarka za mu ci gaba da kawo abubuwa wanda suke da amfani duk mutumin da ya sai yana siyasa ko kana kasuwa ta lalace ko wani abu ka bibi shafin nan insha Allah ta'ala za ka haɗu da alkhairai akwai namban waya ka iya kira domin warware ma wasu abubuwa ba gane ba duk inda kake za a iya yi maka rubutun a tura ma ko a ina kake in kuma kana da mutanen da za su ma mun baku saboda annabi a don neman ƙarin bayani 081 40 41 7251 ana iya kira kuma ana iya yin wasa ine muku fatan alkhairi bisalam ma'asalam